Jama'a masu kallo shiri na musamman shirin kasuwancin mu a wannan zamani tare da kabs na kamfanin kabs communication. Shiri na musamman wanda ne Haruna Akara da nake kawo muku dangane da 'yan kasuwa da irin gwagwarmayar da aka yi a daidai wannan lokaci. Na kalli wannan shiri a tashar Fast TV Hausa. Jama'a masu kallo da shi ne shafi kasuwanci a wannan lokaci. A yau na da Kabiru Kabs ko? Na kamfanin kabs communication and engineering service limited nan da road kasuwar waya ta Kano. Dangane da abin shafi harkoki na waya da kuma yadda matasa suka samu aiki a daidai wannan lokaci a kusan wannan shekaru masu yawa wanda damar matasa sun samu aiki a harkar kasuwar waya kama da gyara da abin da ya shafi sai da waya kayan waya da sauransu a wanda ku yanzu bai zama iyaye cikin wannan kasuwa ya kuce kallon yadda aka sami zuwan wannan abubuwan ci gaba wanda kasashen musamman kasar China zai ta zo da wani abubuwa wanda gaskiya mutane suna alfahari da wanda za ku yana masu kallo musamman a matsayin أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم صلى الله على النبي الكريم. masu kallon mu da sauraro sunana ambassador Kabiru Musa wanda aka sani da kabs former chairman na kasuwar Beirut Road kuma vice chairman a halin da muke ciki yanzu. Alhamdulillah kamar da gabatar akan cewa ya muke kallon yanayin da kasuwanci da kuma yanayin waya da kuma matasa da suka nuna wannan harkoki. Kullum abin da ke kara bamu farin ciki da kuma goyon abin da jin daɗi a rayuwarmu shine muna daga cikin mutanen da Allah ya yi sa muka rungumi harkar nan sama da shekara 20 da ta wuce a baya da wuri a baya. Don ba na mantawa kasuwar Beirut Road tana daga cikin kasuwa ta farko da harkar GSM lokacin da aka fara harkar kasuwar nan muka zo muka fara ta. Don ba na manta lokacin ina secondary school ina aji na ƙarshe. That was 2004 kenan. So a lokacin da ga an fara harkar nan 2002 aka zuwa 3. So muka ce muna nan Beirut daga nan aka kirkiri daga nan Beirut Road aka fara sai aka fara da post office. Ita post office abin da yasa yawanci daga tun lokacin da harkar waya aka fara ita tun daga line bisa aka kira ta post office sai ta sallah yawanci yana nan aka fi yin harkar da sai da aka zo aka GSM kuma sai aka cewa nan Beirut Road yawanci daga shaguna da kuma Laraba da suke a gurin to aka dan fara irin tunda bana mantawa akwai wani supermarket a nan ana kiransa da Misali da kuma Arabian Sweet yawanci daga masu iko ta ayyana shi zai ba tarihi yanayin da kasuwa ta zama kasuwa ma yanzu. To alhamdulillah lokacin muka zo aka fara da Econet a lokacin bana mantawa ka zo mu a lokacin wa yake magana mu ma lokacin muna yara mu ma mu dan shigo aka ne mu dan sarin layuka da kuma mu dan koma cikin lunguna da haka mu gane cewa to wato ita wannan abaci ko wacce na ka tsaya kalle ta batun da in ka tsaya ka duba daga harkar waya a wannan zamanin kowa na bukatar ta a lokacin sai dai kawai jira ake dan a lokacin ba da mantawa a baya ma ake cewa ta mai shusha da ma sai ya rike waya kuma ka duba hali yanzu ba ma shusha da ba ta yara ma almajirai ma yanzu na zaga suna to alhamdulillah ba mu za mu ce gaskiya idan mu ce mun gode ma Allah kuma mun gode wa ita kanta hukumar ƙasa ta Najeriya gaba ɗaya da ta zo ta ba mu haɗin kai aka zo wannan harkar GSM ba ka fara yin ta a lokacin gaskiya ba. To yanzu ba gashi yanzu kai yake magana cewa ita kanta Beirut mun kori wannan fararen mutanen yanzu ga Beirut yanzu ga babu shago ko kuma ce gida ɗaya da ga wannan fararen mutanen wanda ake kira farori aka yanzu duka ba ɗaya ko ina yanzu na zahirin mutane su gudanar da kasar China bayan China wanda wata kasa su yi waya to ai ita harkar waya harka ce ta duniya gabaki daya inda ita China kamar da yawancin mutane suke ganin kamar kayan China mutum sauki ne amma da yawa ga ran kan ga wayoyin nan akwai na ake kera su da yawa in ka dauki Samsung a lokacin da suka fara fitowa ai a Korea ake yin ta
za ka ce ma made in Korea ko kuma made in wani misali tun da ka ce kamar ta yawanci a China kuma za ga saboda yawanci abin da sake shi kayan daga China ya fi sauƙi ne a China din su kansu kan masu ƙere-ƙeren waya sun fi jin daɗi su je su kafa ma'aikata su a can China saboda anan suna da wuta suna daga wajen lebo din da ake biyan ma'aikata ya dan fi sauƙi ne amma gashi nan da yawa ana kawo daga America daga London kala-kala da gurare da yawa da sauransu alhamdulillah ba mu za mu ce ne gaskiya tsarin kuɗi ko ne ta ayyuka ba inda ba ma samu kayan yanzu haka inda in ka duba daga kayan mu akwai su da yawa kala-kala daban-daban a kasashe daban akwai masu kawo iPhone akwai masu kawo Samsung akwai masu Infinix akwai masu kawo screen na waya ma akwai masu kawo Bluetooth irin wani kayayyaki daban-daban kowa da akwai da yake zuwa ya samu su da sauki yau wato yanzu misali ba za ka kai ka misali yanzu ka ɗauki ta kanta kan harkar waya ta kaso wajen 8 akwai za ga ce akwai masu sai da waya daga kamfani su kawai ka je kawai distributor ne su za su yi kaya daga kamfani su suke ba kuma su siya ma da ƙananan masu dila haka da sauransu sai akwai kuma wanda suke zuwa su kuma su yi siyoyin ana ce musu London use su ma raga su ma fanni daban su ma duka na muka kawo ƙarshen wannan shiri kashi na farko sai aka saurare mu a kalle mu a shiri na gaba dangane da jin karkari wannan shiri ta musamman dangane da kowane matasa a harkokin kasuwanci a Najeriya. Da ni Haruna a karaɗa sai in ce mu huta lafiya.